sunan annabi daɗi gare shi, sunan annabi yana sa farin ciki a zuciya. Sai aka ce rasulullahi, rasulullahi, rasul mai kawo saƙo daga Allah, manzon Allah, wanda Allah ya aiko, ma'aikin Allah, manzon Allah, jakadan Allah, rasul, rasulullah, aka raba shi zuwa ga Allah. Manzon na Allah ne, an raba manzancin zuwa ga Allah, ma'ana duk abin da ya kawo daga Allah ne, ba shi da wani abu nasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya kawo daga Allah ne, shine rasulullah. Rasulullah wanda Allah ya aiko. Tunda Allah ya aiko shi, to akwai abu hudu. Akwai mursil wanda ya aiko shi, akwai mursal shi da aka aiko, akwai ar-risala abinda aka aiko shi da shi, akwai kuma al-mursal ilaihim waɗanda aka aiko shi gurinsu, su ne al-ins wal jin. Kenan Allah ne mai aike, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai kawowa, abinda aka aiko da shi alqur'ani, waɗanda zai kawo mutane da aljanu, kamar da cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bamu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. Anan akwai mai aiko shi, akwai shi da aka aiko, akwai abin da aka aiko shi da shi, akwai waɗanda aka ce ya kawowa. To wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi sa Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wa in tu'iuhu tahtadu, idan kun bi shi kun shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, in kuna so na inji Allah ku bi manzon Allah sai Allah iso ku. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. لقد كان لكم في رسول الله uswatun hasanatun liman kana yarju Allah.